hadisin mu na gaba 98 ko hadisin Abi Zarr Gifari radiyallahu anhu Allah ya kare da shi yake cewa Jundub bin Junada wanda ya yi imani da annabi tun ba a mutane hudu ba a fadar manzo Allah ya yi ba annabi ce masu goma nan gaba ya dawo ya zo daga san Gifa na tuni mai ji labarin manzo Allah dan neman labari sai gashi Allah ya kawo shi sannan bai koyi abin a wajen baki Allah ba sai dina Abubakar sai dina Ali Bilalu abin Zaid bin Haris ya zo ci annabi ce ka koma nan gaba ka dawo a shi ne ya je bakin kaba idan kuma ta bai ya faɗi kalmar shahada kowa ya ji suka kwantar da shi da jiba Allah ya kawo Abbas ce wannan mutumin ke fari haka da muke wucewa ne kasuwanci mutanen ke fari kuma inda ba ta kada salama abin da dauke ran sai aka daga daga sai ya farfado kuma da ba cewa na ba zan ƙara zuwa na ba sa imani na a gaban wayannan mutane annabi ce a'a ka saka shi gaba ce ayar rasulullahi sunan yanzu karfin imani ya kuma da ce na shaida Allah ɗaya ne kuma kan nan kariya ne manzo Allah kuma shi Allah ya aiko sai kuma su da shi faso daga ba annabi ce ina neman ka da ina hada ka da Allah kai hakuri ya kai ya su da ba ran ci gaba na san imani yayi kwali to shine bai da ba sai da aka yakin Badar aka yakin Uhud aka yakuna da yawa sannan sai ya tambayi labarin annabi ka tare annabi na Madina ne su abuwa sun yi karfi shine ya fito da mutanen Gifar kusa rabu mutanen gaba annabi ya hango kura-kura ya ce wannan Gifara ne gafarar lafura sunan su ya dace mutanen Gifari ne Allah ka musu gafara sai ga shi kuwa Abu Zar ne ya wakito su bai ke tambaya da baka gane ne kuwa ya ce ba Abu Zar ne na gane gama in ya gane kai annabi so ya gane gaba tun da shi ya fara cewa annabi assalamu alayka ya rasulullah bayan Allah ya ce ya wallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima ya ku wanda kuka imani ki wa annabi salati kuma ku mai sallama to sun tambayi annabi ya ra'ayi ma salati ya koya musu salatul ibrahimiyya kafin su tambayi sallama kuma Allah ya kawo Abu Zar ya ce assalamu alayka ya rasulullah ya gaisa shi ya fara cewa annabi assalamu alayka ya rasulullah sannan kuma suka fito aiga da malai da annabi ya amsa tafiya zaka idan ka je kabarin sa zaka gaishe da shi assalamu alayka ya rasulullah ko can kuma sai na Abubakar assalamu alayka ya Abubakar Sadiq can kuma assalamu alayka ya Umar Faruq an gane ko ba ko shehi mai karama da ya je bakin kabarin magala da ya ce assalamu alaikum ya rasulullah ya zira hannu sai annabi ya miko hannu suka gaisa ya shehi kwana bi insha Allah wanda suka rike hannaye ba su rabu ba tun daga sallar azhar har la asar ta gaisa da tambaye sai ya mutanen zawiya Allah kaje musu na idan muka wata Abu Zar annabi yake ce masa kai Abu Zar za ka rayu kai kadai ko kuma ka mutu kai saboda akwai wannan ida da yake da ita ba zai kwana da kuɗi ba kuma da na taɓa labarin ba ya kwana da kuɗi suna so mai ce a kira masa shi ce kai da kace ka fa Abubakar da Umar daraja kuma annabi ce ba faɗa ba amma na ce an min sirri ministry da manzara da ba'ai da Abubakar da Umar wani sirri ne yace kada in kwanta bacci sai rayi shafa'i da wuce kada in yi asuba sai ne daga tanin bajani kada in kwana da kudi kan nemi shugabanci ce wannan uku na da amma wannan ɗayan ba kai ba kwana kudi ne tun da muka haka da manzara daga yawa ya ce wannan kuma yamu da shi kasar Ramza can wani kawai shi da mu san kudi ba sai a sati ba samu gosu shi ba can kawai ba cikin birni ba birni zaka fito ne yanzu duk ba ya fito ba gashi nan a wannan fito da uku yanzu kaga akwai wanda ya wanka da sabu ko ya shafa mai ya saka riga shadda ya saka hula ya sa takalmi ya hawo mota ya zo nan gurin kaga sai neman kudi ba ga wani muna yan birni ne sai da kudi kullum zaka fito ne baka ci abinci ba ka wanka ba ba a sa hula ba a sa agogo a rike waya ai sai da kudi a da dai sai neman kudi to can kawai kuma yi sati ba samu wasu ba mun kan ma ba ce ku tura mun shi shan garar rabu zai bi masa daga ba kuma ce da aika mai da kudi ba gani aka aika mai da kusan miliyan 1 da wajen da asar haka ya shiga masallaci dinga rabar har godon sallar isha ma ya gama rabawa shi cikin daga akwai wata ɗan shawara ma bai bayar bai kuma fito ya bayar godon karfe 10 ba ta ko shi daga baka ce koma rabza ka ce kudin da aka ba Abu Zar an yi nisa ya dawo da su aka zo ce inna lillahi na raji har daga da aka ba komai a cikin wallahi ni ma sai gobe Allah ya kawo samu abin da zan kare a ji a ga wanda ya aiko ka idan da wani aiki da zamu je mu masa mu dinga biyan kudin a hankali sai mu biya amma dai wallahi ni ne ba ko shi aka ji a ga sai wasu mun kaga kudi da ka ba ko shi ya ce wa ne mu da Abu Zar
wane mu da abu zai da gibari a gaba ƙarar mutum bane kuma ga ambatan Allah a wurinsa shi ne annabi suke gaisa da mala'ika ta biyu ko kuma sai a bazar ya wuce sai mala'ika zai gishe wa annabi kaga manya shi sai da ce masa wai manya ne ce ba zai gibari dama yace dama ka san shi ce tabbata ai da ka san shi a fada Allah ai mutane ka san san shi ba Allah ya ce fazakuruni ku ambacin zan ambace ku to shi kullun a cikin ambatan Allah ya ga aka yawan ambatan sa a fada Allah saboda yawan ambatan ya dawo da aka zo yace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un har da aka ba komai a cikin wannan ni ma sai gobe Allah ya kawo samu abin da zaka yi a ji a ga wanda ya aiko ka idan da wani aiki da zamu je mu masa mu dinga biyan kuɗin a hankali sai mu biya amma dai wallahi ni ne ba ko shi aka ji a ga sai wasu mun kaga kuɗi da ka ba ko shi ya ce wa ne mu da abuzar wane mu da abu zai da gibari a gaba ƙarar mutum bane kuma ga ambatan Allah a wurinsa shi ne annabi suke gaisa da mala'ika ta biyu ko kuma sai a bazar ya wuce sai mala'ika zai gishe wa annabi kaga manya shi sai da ce masa wai manya ne ce ba zai gibari dama yace dama ka san shi ce tabbata ai da ka san shi a fada Allah ai mutane ka san shi ba Allah ya ce fazakuruni ku ambacin zan ambace ku to shi kullun a cikin ambatan Allah ya ga aka yawan ambatan sa a fada Allah saboda yawan ambatan Allah da yake a duniya a can fada Allah ya ta Allah ya ta ambatan sa da shi da mala'iku da san shi to dai abu da ba karamin mutum amma dai wannan zarura ku ji dan abu da mun ban maka wannan wannan sai gai amma kana binni za a dafa abin da shayi a gas a dafa abinci a gas ba kudi ya da matsala za a biya kudin wuta ga kudin makarantar yara ga malaria ga typhoid na'am haka kuma yadda su ba kowa Allah ya kawo Ibn Abbas da mutanen sai sun zo wucewa suna yawa da kamfani da ma a tafiyar da sai ga matar sa ta Allah ku taimaka an yi rasuwa wurin sabon manzo Allah ya ba kowa da zai mai sallah sai ce ya sunan sa ce Abu Zar da Gifari insha Allah kuwa annabi ya ce da mazara shi kadai game da shi kadai in ta hu barami masa wanka musa mai kafin ya abin aka dauko da kafin haka musa da kafin sai ta tafi su ka ji manya ke dole ma idan kai mutu me zaka mura kudin naka ne zai kai dubu biyar da abin da zaka mura zai kai dubu biyar da irin wannan ya wuce dubu ɗaya tukwanan guda 3,500 kuma